Zainab, ina son in yi magana da ke idan ba za ki damu ba. Zainab, ina son ki karbi soyayya ta. Mu rayu cikin farin ciki tare da ƙaunar juna. Please, ina roƙon ki don Allah. In dai wannan ce buƙatar ka ɗauka ka sa a ranka, ka sa ni takace har abada. Hey!